Ruwan sama kamar da bakin ƙwarya ya shafe gidaje da ma katanga duk a ƙaramar hukumar Mubi da ke jihar Adamawa. Wata unguwa ce da ke bayan filin bol wacce ake kira da Kwaccam. Unguwa ce da akasarinta talakawa ne ke rayuwa a cikinta baya ga raɗaɗin talauci har ila yau bacci ma da idanu ɗaya suke yi. Sakamakon mummunar ambaliya da ke far musu cikin dare ko rana wadda hakan kuwa ya sanya mahukunta ma suka gaza taimakawa wannan yanki. Wata ƙungiya mai suna MJM wato muryar jama'ar Mubi ta ziyarci wannan yanki ga kuma yadda ta zanta da talakawa da ke neman ɗauki a wannan wuraren. Ba kalubale da ba mu gani ba yaro. A nan wannan gurin in an yi ruwa za ka gan gaba daya mu fito da dare da kan kwalfati nan gaba daya don ana jira. Kuma ruwan ya zo bayan da za a yi babban ruwa bai rusa wani bangare ba. Ka duba daga iyakan wannan gurin. Har ya tafi haka nan gaba daya gidajen mutane ne ruwa tafi da shi. Bayan mu nan daga nan gaba daya ruwa tafi da shi. Filin kofar nan yanzu ya kai su uku dusin nan bara na yi a wajen talakawa gaba daya da simti na gina daga nan har can amma duk yanzu ruwa ya dauki gaba daya. Ai muna kalubale mun je gaban jingi saboda wannan gurin mun je gaban sarki Mubi su uku yace zai hada mu da fintiri mu je ya zo mana. Mun je gabansa ba a yi ba, mun je gaban an ce a wajen Jafar, mun je har gidansa, mun je wajen Ibrahim Manti ya ce zai hada mu da shi bai yi ba, mun je wajen Bororo, kagan duk shugabannin wanda muke ya kamata mun tuntubi su mun tuntubi su. Gaskiya ne. Tun talakawa ba mu da abin da za mu ci masa rahama da shi ba mu da shi. Ta yaya za a ce mu gina wannan guri ya zama? Ka duba yanzu kagan ba wai iyakan wannan ne shi ne kogi ba. Dama asali bakin ciyawa nan shine kogi yana bi haka duk gidajen mutane ne wannan gaba daya ruwa ya dauka. Kulbatin da kuke gani wannan tun lokacin NRC aka yi shi. Wannan kulbatin da kuke gani tun lokacin NRC aka yi shi. Ana nufin ba kungiyar siyasa ba ce ba ta yi NRC ba PDP ba ba hawan gwamnatin PDP ba. Tun NRC aka yi shi. Wannan kulbatin ai wani Umar tafi da ne yayin wannan gurin tun zamanin da daji yana kan kujera aka yi wannan hanyar Ibrahim Sajo baban Gidado shine kansila a lokacin da aka yi wannan kulbati. O kansila ne ma ya to ya kamata su ma da nasu shugabannin kungiyar sun taya waɗannan mazauna yankin roƙon gwamnati da ceto su cikin halin da suke ciki. Fintiri muna kira gare ka irin taimako da kake yi muna gani muna jin daɗi da Allah unguwan nan na yankin Kwaccam da ke tsakanin Kwaccam da Nasarawa da Allah muna so a zo a duba mutanen unguwan nan domin an sha yanke musu kalubale an sha gaya musu cewa za a zo a musu aiki a musu karerayi a shirya musu maganganu cewa in aka zo za a yi kuma ƙarshe ba a zo ba ma ballantana a musu. So sun ga kalubale iri-iri suna ganin barazana daga ruwan sama da sauransu kafin ruwa ya tafi da gidajen mutanen nan don Allah a ji tausayin mutanen nan a taimaka musu. Haka muryar jama'ar Mubi tana ci gaba da aikinta wajen ta ga cewa Mubi ya tsaya ya yi kyau da izinin Ubangiji. So wannan kungiya tamu ta muryar jama'ar Mubi ta ga abin da ke faruwa a wannan hawa na Kwaccam da ake fama da barazana na ruwa wanda yake rusa gidajen mutane kamar yadda kuke gani a nan da aka haska muku ko ina kun ga irin barna da suke yi a tsakanin Kwaccam da Nasarawa a wannan unguwa. So da Allah muna kira ga gwamnati waɗanda suke da hannu da shuni masu biyar goma irinmu da waɗanda Allah ya hore musu da Allah muna kira da a duba halin da mutanen suke ciki. Ruwa fa yana tafiya da gidajen al'umma a nan mutanen nan suna buƙatar taimako wanda idan ni ne ko kai ne kake a irin wannan yanayi to ku tabbas za ka san da cewa akwai abun ƙuna da raɗaɗi